Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manga bore kango gceci Yusuf wani filmo kai fassaran da zarmcine to manuka damne akan ka aran sara wani WhatsApp pera. Bai kulkan gondu WhatsApp kanga bangon fur Zarma TV WhatsApp group ora nod nonugdu Yusuf wani video kai fassaran da zarmcine da alsalam tarai wana film yang kai pakai go sole kai fassaran da zarmcine Yusuf wani filmo kai fassaran da zarmcine nugdu Zarma TV wana WhatsApp group ora dan furara matana ne gite fur WhatsApp group ora kanum gurje contacter limar wana ni kango Nigeria nim gurya nim contacter limar wana limar koyo ongono gindan Zarma TV wana group ora mugurje connected kula gindan Zarma TV group ora nim de kudu Yusuf wani vida kai fasana wal binnin kango bene mugurje nim contacter limar wana amindan Zarma TV wana group ora nim de kudu Yusuf wani vida kai go fasara da zarmcine wal binnin kango gana nim gurje furo Zarma TV wani group ora to mu contacted limar wana limar ko dinguno gindan Zarma TV wani group ora wal binnin kango Cote d'Ivoire nim gurje contacted limar wana kan wadi limar ko ngono gindan Zarma TV wani group ora nim de kudu Yusuf wani video albanni kan YouTube no goda to numerishaz Zarma TV no gudu Yusuf wani video da cis yan kai fasara zarmcin walbannin furo no wani Facebook ora nima hantun Zarma Tech TV no gudu Yusuf wani video fan kai te zarmcin assalamu alaikum wa rahmatullahi